Ke, kin san dai da gani na ba imani ne da ni ba ko? Na fa'antun ku ta annabi rashin mutunci. Tun muna mu biyu, ki ji kanki. Ki gaya min ina kika kai mana kuɗin mu. Tambayar ki nake kin yi shiru. Ko dai har da jakan kuɗin kika basa? Ban hada masa da jakar kuɗin ba. To ina kuɗin suke? Naga ko kabila ba kwada da ta annabi ba. Ni fa na ji ki fa da kunne na kina faɗan maganganu har an batan kisa kika yi. Umma ki fahimce ni. Audition na wani fim nake mai suna Jihadi. Ke kika san wani audition? Kin ga ta annabi ya isa. Ya soyi! Bindigar gaske ce ko ta wasa? Za ka tabbatar da ta gaske ce ko ta wasa lokacin da na tarwatsa kanka da ita. 'Yar Islamiyya! Haka mutum zai rayu? Babu wani faifayawa kai billahi lazi da sake. Mu dai namu mission din mu tara kuɗi ma'ana dukiya. Za mu koma harka da 'ya'yan manya da kuma celebrities. Kwanan nan za mu yi arziki, za mu yi dukiya. Bindiga ce, zuwaira! Me gida? Bindiga a cikin kicin fa na gani fa. Bindiga kuma a cikin gidan na? Ga ta na ganta a ƙasa a ajiye. Anya ko me gida ba ruwa ka koma ba? Kana motsawa a nan sai na fasa ma kanka. Za ku iya dakatar da kowane network a duk lokacin da kake so. 'Yar Islamiyya! Ai wallahi ba ruwa ba ko ta kake sha a gidan nan. Dole sai ka ci da mu. Kin ga yau ko kwabo ban da shi kuma ba zan bayar. Dole sai ka bayar wallahi mai gida. Can da Zan fa bare ki fa wallahi. 'Yar Islamiyya! Sai ku subscribe ku danna ƙararrawa a tashar mu mai suna 'Yar Islamiyya TV duk ranar Juma'a misalin karfe 8 na dare sai ku ci gaba da kallon mu 'Yar Islamiyya TV a nan ne kadai za ku kalli ƙayataccen wannan shirin 'Yar Islamiyya